Wai ashe nisan tafiya bai hana zuciya isar da sako. Kai kura ɗayan a ƙarshen duniya yake ɗayan a farko. Ni farin da ya kai ki ne zan iya tafiyar yini da mako. Gana kaskantar da kai akan ki zan iya bara da roko. Ba na gishiri na baki manda kar da ki sai zana maki wayo. Kar ki ƙara kar ki rage wake kaɗai zuciya ta bayu. San ki ya taru da yawa a ta yaya ma za a yi ki da yau. A tara 'yan damban duniya akan ki dai sun kaɗan na kayu. Kan ki zan iya rufe ido na ɗaga murya na zage-zage. Ba na hannu ki zo mutum wani kira kar ki fara waje. Ke na sanya zuciya na tsauma kullum na sa a kogi. Na tuna miki rashin masoyi a duniyar nan yana da zugi. Ko da dai kin sanar da ni ne na farko ni ne na ƙarshe. Haka ni ma nake fada nake so na cimma ƙarshe. Babu za baya ni da ke ba sake fuska ga masu kushe. Ranar da zaki yayi ƙaho na yarda to san ki zai nisashe. So mafari na ɗan adam. Guntuwa ta ce